sakaratul mauti duk mai rai zai yo macewa. Allah ciki na ikon ka bani ummi yau ka karbewa. Hakika ne rashin ki umma yawa ce zan rikewa. Rayuwa yau babu daɗi umma ta na yi rasawa. Umma mahaifiyata ke ce gatar rayuwata. Na yi kukan zuciya waiwa ce za ta mingata. Walla mahaifiyata ke ce hasken rayuwata. Na roƙe ka Allah ka gafarta wa mahaifiyata. Mama na wata ranar Alhamis 14 ga wata ne bani wantawa. Na je gurin ta ummi na domin jikin yayyo tsanantawa. Na dan zauna a gefenta hannu na shine ta rikewa. Wasiya ce take bani hawaye ido na yayi zubowa. Amana ce na baka hannun ka dan Allah kai rikewa. Ita kuka ni kuka wayo Allah kai tallafawa. Kira ne haka min kullun studio zan kai. Mata ce ka je ka dawo ka je jinin jikina. Bayan na je studio na zauna gefe na shiru. Jikina babu daɗi hakan ne yasa ni na zuro. Hayaniya nake ji na ce dan Allah ku yi shiru. Sai ga kiran kanwata ta ce min yaya kana ina studio amma yanzu zan dawo. Sai ta ce wuce asibiti mu ma ga mu fa mun dawo. Kafin in je asibiti haka ce in wuce gida. Tunani na tafi wai shin mai yake san faruwa. Mama na bayan na ce gida jama'a ne gasa tsaye. Waɗansu suna hawaye waɗansu salati sun kai. Na ce ina ummata ni ban ganta ba rayuwata. Aka ce min tana hanya mirdan Allah ka dakata. Can sai ga umma a cikin mota ayi babu rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce yau ba ummata bangare na jikina ta rasu. Allah dan manzan ka yafe umma mahaifiyata.